Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasar Najeriya Malam Abba Kyari ya rasu. Kakakin shugaba Muhammadu Buhari Femi Adesina ne ya bayyana hakan a wata sanarwa a shafinsa na Twitter. Muna masu cike da alhinin sanar da cewa shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Malam Abba Kyari ya rasu, inda ya sanar a shafinsa na Twitter. An samu marigayin da cutar COVID-19 kuma ya yi ta karɓar magani, amma ya rasu a ranar Juma'a 17 ga watan April 2020. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. A ƙarshen watan Maris aka yi wa marigayi gwajin cutar, aka kuma gano yana ɗauke da cutar COVID-19. Gabanin haka, Kyari ya yi tafiya zuwa Jamus wacce take fama da cutar coronavirus, inda ya je halartar wani taro a farkon watan Maris. Tuni dai aka shirya sallar jana'iza kuma aka kai shi makwancinsa. Likey